duniya. To alhamdulillahi kamar yadda muka faɗa muna bi daki-daki kowane burji muna kawo kalan sana'o'insa da kalan ayyukan da ya dace da shi. To a gurguje dai shi mai wannan burji na Jatau zai iya yin sana'ar abin da ya danganci dillanci, aikin noma, abin da ya danganci sana'ar magunguna, turarurruka, sai da abin hawa, dillanci siminti, bulo, irin su yashi. Zai iya yin sana'a ta balaguro irin yawon buɗe ido shine travel agency a turance kenan, da kuma irin su falsafa, zai iya zama professor ɓangaren jami'a kenan, sannan kuma zai iya zamo ma'aikacin aikin jarida na duniya. Shi mai burjin Jatau idan ya kai aikin jarida yana ɗaukaka a duniya sosai. Sannan kuma ko kuma kafa kamfani. Duk wata kamfani da ake so ta kafu wata ɗaukaka, to idan ka sa mai burjin Jatau a kai zai ɗaukaka saboda mutum ne mai himma da jajircewa. Duk abin da zai yi shi ne kawai cikin himma da ƙoƙari. To shi kuma nasara tana samuwa ne wajen himma. Duk abin da ka ga an yi nasara a cikinsa to himma na ciki, gaskiya da himma suna ciki. Sannan kuma sai buga littattafai. Insha Allahu wannan su ne sana'o'insa a taƙaice, amma a ciki za mu iya tantance muku in kana Jatau za mu iya kuma tantance maka wanda ya fi ma a ciki. Da a ciki mai kyau ana iya fidda mai kyau. Insha Allahu sai kuma sana'ar soft drink ma da kayan abinci duk zai iya yi. Na'am shi